su dabara suna yi muna dariya suna cewa kai ina kusu zai da zangarniya. To wanda kusu ba zangarniya ba dame ma kaiwa zai yi insha Allah. Ku yi kokari ku kai dame ku ba kan hasada mamaki insha Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah tunda mutanen da muke arangama da su mun san in a hito ne da makamai ba tabbat ba ne mu kai, amma Allah mun ka riƙa, kuma wanda ya riƙe Allah bai taɓa faɗuwa, ba a ga inda wanda ya riƙe Allah ya faɗu ba. To mu riƙa Allah, mu ci gaba da fatiya, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sallah, kuma yi mu juna adalci. Akwai wasu sun ce yau wanga taro babu shi ya wace, har an ga sojawa na ta komawa jirgin mu bai kawo ba. To kai ɗan adam ne ba kai Allah ba ko? Kana nan kana cewa jirgin mu bai kawo ba, kai kana nan yalla kana dibin kana ɓoye ko? Nan ɗan adam ne kake ɓoye, Allah ya san inda kake ba bisa kai gare mu. Amma da ya samu nasara bai biya shi mu ba, ba mu bi ba, ba mu tuba ba. Bayan Sindar Atiku kuna jin sunan Sarauniya Mangu, mace ce mai halin maza, tunda mun Nijar shi mun ka gada, mazanmu da matanmu babu nan reni, babu wanda za ka kama reni. Sarauniya Mangu 1899 an ji abin da ta yi, sunanta ya hito. Duk da sojawan mulkin mallaka su wajen 2000 ne da makamai, manyan makamai, ba su bishace ta ba, ta yi gwagwarmaya, sai dai kuma Allah yi mata cikawa, Allah ya rahamta waɗanda duk na gayi. Mun ka wuce Lugu, mun ka zo Kwanni, akwai Muhammadu ɗan Ibrahima, shi ma ya yi arangama da turawa na milkin mallaka. An kan shigo Katsina Gobir, akwai wani da aka ce ma Masalaci, tsohon sarki ne na Katsina. Masalaci kaceciya 1899 shi ma Allah ya mai cika cikin wannan karewar ƙasar mu Nijar kan a shigo nan da magaram bisa kai ga mazajen da na gai Amadu Tanimun Kuran Daga Allah ya ji kanshi da Ahmadu Dan Basa Allah ya ji kansu. Daga nan sun ka wuce sai sun ka zo Borno inda sun ka yi arangama kuna tune da shi, gungu uku na milkin mallaka sun ka taso, Jolan Meniye sun ka biyo nan Zandar, akwai wanda aka ce ma Mission Afrique Central wadda ta taso daga Congo, ita ma ta zo, akwai waɗanda sun ka taso daga Algeria, su ma sun ka zo sun ka gamu sun ka yaƙi Raba, kowa ya ji sunan Raba 1900. Sannan watan Abril, wata na 16 ina ji ga watan na 4, Allah ya mai cikawa, nasaru sun ka samu nasara bisa kai gare shi. Wannan ina tunatar da ku ne don kusan mu ba banza ba ne. Abin da ya sa mu ba banza ne ba, shi ya sa mun ka tashi mun ka ce mu ba a maida ta banza, ba mu gadi banza ba, ba za mu gadon banza ba, kuma ba za mu bari ba a maida mu banza har abadin abada. Waɗannan gabanmu sun ka gwada muna hanya, sun ka karɓi abin da Allah ya ce, sun ka ce ƙasarsu Nijar bisa kai ga rayuwarsu, haka muke da shi ƙasarmu Nijar bisa kai ga rayuwarmu insha Allah. Duk abin da za mu yi tsakankananmu da 'yan ƙasa aiki na amana ne, zancen ƙasa ne, ba zancen wani ba ne, ba zancen ƙabila ba ce, zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa kuma mutane ne sun kai mai lalata fahimta, zancen ƙasa babban zance ne. Aiki zan yi tukuri fi sibilillahi saboda ƙasata, ba saboda abin da zan samu ba ko saboda abin da nasara zai bani ba,
in ci amanar ƙasata da 'yan ƙasata. Wannan ba zancen ƙasa ba ne. Zancen ƙasa zance ne na aiki fi sabilillahi ga ƙasarka don al'ummarka ta hita cikin ƙangi da ikon Allah. Zance ne na zuciya guda. Cinan ka a yi mishi lalata fahimta da ana dibin zancen ƙasa 'yan kurakuran mutane ne, wanda duk ya ce haka nan ba bai san ma'anar zancen ƙasa ba, kuma bai yi ma waɗanda sun ka rigaye mu adalci ba. Na gaya muku mutanen ga mun ka ba su sarakunan ga duk da na gai, amma ƙasa sun ka zaɓa. Zancen ƙasa ya sa sai da an ka kashe su, ba su gudu ba, ba su ɓuya ba. Insha Allah ba za mu gudu ba, ba za mu ɓuya ba. Ƙasar mu Nijar akwai wani lokaci da ta kwanta, shi ya sa hanyar gada waɗanda sun ka rigai mu sun ka hidda mun ka ɓadda ta. To insha Allah hanya wannan ta tashi, ko da mu ko ba da mu ba, mun san ba za ku yarda ba ƙasar mu ta koma milkin bauta. Wannan ya kare insha Allah. Shi an ma'anar wannan rana tunatar da ku ba banza ba ne, ba ku hito ga mutanen banza ba. Niger shekara 5,000 da sun ka wuce, ina gayin shi mutane na ganin kamar tatsuniya ne. Milki, mun san milki fiye da shekara 5,000. Niger akwai waɗanda yau ba a yi musu fahimta ta kwarai ba, ana ce musu mazumi ko magumi ko mazumawa, ba maguzawa ba. Wannan fahimta ta mutane da ba su da addini, kabila ce. Sun kai zama Nijar, sun kashe kuma cikin ikon da aka yi Misira sun hiddo muna waɗanda aka ce ma dinasti ta Fir'auna. Ba Fir'auna fahimtar da an kai ba ta mutu ne mai musguna ma mutane, mai kahirci. Iko ne na bakin mutane an kai Misira. Mu Nijar baya muke ba, ba mu taɓa zama baya ba, ba za mu taɓa zama baya ba insha Allah. An yi abin da an kai don a tsarar da mu, in an hido sakamako sai a ce mu ne ƙasa ta baya. Ina ne muka zan ƙasa ta baya? Cikin tarihi ko cikin zaman mu na yanzu, duk gidan da ka shiga ba ka rasa mutum ko bai da komi, yana da tangargan shi na tunkiya ko awaki 2 ko 3, kaji ba a zance, shi ma arziki ne. Ana sa shi cikin lissahi, ana yi muna lissahi, a yi muna sakamako a ce mu ne na baya, ba a sa shi. Wanda duka gani makiyayi ne, manomi ne. Kenan in ma damana ba ta yi kyau ba, akwai bisashe waɗanda muke da su. Kenan ba ta da inda a tsaya a yi zance fi sibillahi, ba ta yi wa a ce mu abbaya, ba mu abbaya ba, mun san da wannan tsari ne nasarar da mu yasa cikin zuciyarmu mu gaza. To daga yau na san kun gane da ba za mu gazawa ba, tunda komi an kace mu ne na baya, ka tai da sakamakon ka mu ne na baya, amma mun san fi sabilillahi ba na baya bane. Allah bai maida mu baya ba, wanda zai iya maida mu baya. Mun ka zo 2023 wata na 7 kwana 26 dan mun ga inda ake son a kai kasanmu. Mun ka ce to mun lumce ido, ba mu ga kyawun mi ba, ba mu ga kyawun makabta ba, kuma makahin da ƙarfi an ka so a maida mu makamai, ba ma mun ka lumce idon ba, lumce muna ido an kai. To da mun ka riga mun ka buɗe su, mun ka ga hasken rana, mun tsaye da wannan lumce ido insha Allah sai bakin ranmu. Ƙasarmu mun ka ce za mu tsara kanmu bisa kai ga gimshiki 4. Gimshiki na farko da yarda Allah shine tsaro da gulɗa tsakankanin 'yan ƙasa. Tsaro shekara da shekaru an kai ana walwalewa sai da tsaro ya taɓarɓare
wannan abin ba abin da za a yi shekara guda ko shekara biyu bane a ce ya bi hanya, tunda rishin tsaro wani lokaci har jiki ya bi ya zan jini, to sai an ɗauki lokaci a ciwo kanshi. Kuma da raida Allah da addu'ar da ake yi, sallar da ake yi ko ina, insha Allah wannan da tsarinmu za mu ganin bakin zare insha Allah. Uli na bui cikin wannan an ƙasa su zan duka ya kansu ya kawo Nijar muke yi ma. Canan in mun san da Nijar muke yi ma, tsaron Nijar yana nauyi ne bisa kai ga ɗan ƙasa duka. Kamar wanda yake nauyi bisa kai ga Amadu Tanimun Kuran Daga sai da an ka kashe shi, haka yake nauyi yau da mun ka buɗe ido bisa kai gare mu. In kuna tune shekara biyu da sun ka wuce, ƙasanmu tsaronta mun sa ta ga hannun milkin mallaka. Yaya ne milkin mallakar da mun ka yaƙa ya kashe muna uwaye, ya kashe muna kakin ne, ya zamanto bisa kai gare shi ne za mu dogara, ba mu dogara ga Allah ba. Kun sa akwai kuskure. To mu mun dogara da Allah, kuma mun dogara da matsayinmu da Allah ya bamu, da mu ba banza ba ne. Mun ka ce milki wanda za mu yi na biɗan mai ɗan ƙasa tsaro ne, shi amma harin ya zama babban ginshiki, kuma wanda za mu cimma insha Allah. Ginshiki na bui shine adalci cikin jagoranci. Komi ka kai, ka san in ɗan adam bai san da abin da a cikin zuciyarka ba, bai san da niyyarka ba, Allah ya sani. Magana za ka yi kan ka buɗe baki, Allah ya san abin da za ka gai. Aihuwa ka an ka yi tun kana cikin ciki ma kan ka hito, Allah ya san abin da za ka zama. Bisa kai ga wannan mun ka ce adalci tilas ne ga 'yan ƙasa, mu yi mulki na adalci. Arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne. Ba ta yiwuwa a ce Niger arzikin da ke gare mu bai da misali, kuma a ce kullum mu ne ke gidan jiya gona goje. Wani bi har bayan gidan jiyan ma muke zuwa, gojen bai ma yi noma ba. Wannan ya kamata mu san da shi. Arzikin ƙasa ya zanna 'yan ƙasa, ya unhwani 'yan ƙasa, kuma Allah ya yi ma wanda an ka cuta sakamako. Shi ya tsakankanan mu da 'yan ƙasa, ba za mu ci amana ba. Wanda ya ci amana ƙasa, Allah zai yi ma 'yan ƙasa sakamako. Fatar da muke yi kullum ce, arzikinmu zai koma ga hannunmu. Arzikinmu ya komo ga hannunmu, aiki ginshiki ne. Mu tashi mu yi aiki tukuri, Nijar ba a ce mun aiki. Wanda lokacin da rana na ƙunar jama'a, sai ka samu nasaru ke cewa 50 degare, amma sai ka tardo manomi cikin gona yana rike da galma ko yana gire da hauya, tunda wasu galma suke wani da ita, wasu hauya suke noma da ita. Wannan makiyayi ka gan shi bayan bisashen shi yana kiwo cikin ni'ima ta damana. Mu ba noma ƙarhi. Noma kuma akwai salon noma da ya kamata mu kula da shi. Shi ya sa mun ka hiddo wannan da kun ka gani shekara guda an samu an yi difa, nan da magaram an yi gasama, an yi maradi, gyambali da giratawa, an ka je cikin doso wajen gaya shi ma an ka yi. Shinkawa ta an kai ba ta yi, kasanmu wani wuri an ka ce musu taba kawai kasar suke yi. Ku ji taba kawai. An ka ce musu in ba taba ba, in ka sa masara ba ta yi, in ka sa shinkawa ba a mazancin. Me yasa an ka horasce su da shibka taba? Taba sai dai yunwa ta kashe ka, ban ga abin da za ka tamna da taba ba. Kunnan za ka hidda ka ci ko karanta ba. To shi ne yasa komi sai an lisafa, an yi ɗarmu kwarai Niger,
ɗarmun kuma sai ya shiga ƙwaƙwalwar 'yan Nijar sarwa da dama. Wannan ɗarmun da an kai musu na ƙwaƙwalwa sai an walwale shi ma ba ƙaramin lokaci ba zai ɗoka. Allah ne ma da ni'imar shi yasa an ka samu an ka san an yi muna ɗarmu cikin ƙwaƙwalwa wanda ya kamata da izinin Allah mu walwale shi. Mu yi noman da zai kai wa inda wata ƙasa da in an kasa Nijar 20 ba ta yi kashi guda ba, amma ita kake cewa sai na sa ƙyan Nijar sun mutu da yunwa. Ku ji adalci. Musan da wannan ƙasa babban ƙasa ce, ko ina kana iya noman shinkafa, kana iya noman hatsi, kana iya noman dawa, kana iya noman masara, kana iya noman sarwan noman da za a amfani da su cikin an saida. Musan da wannan abinda an ka samu na sai taba ko sai wani riɗi ko duka suna yi, amma mu samo incin kanmu wajen abincin da za mu ci, da sai mun kai wani lokaci insha Allah mu kai shi ƙasar waje. Wadda aka ɗauko shinkafa da ƙasar waje ana shigo muna da ita, insha Allah sai mun kai lokacin da mu ma ba dogon lokaci ba ne da rai da Allah sai mun hidda shinkafa mun kai ma wasu. Da shinkafa sai ranar sallah ma sai gidan wane da wane. Yanzu shinkafa ina ne ba a ganinta, ko ina ta zama ruwan dare gama duniya. To mu ci gaba da wannan kokari, shinkafa ta zamanto da ita da hatsi sai sun koma ko riga, wanda ya yi unwaninmu shi za mu ba ƙarfi. Allah ya taimake mu mu samu damana mai albarka. Ginshiki na 3 na 4 wanga mun yi noma, abinda mun ka samu mun sarrafa shine ginshiki na 3. Za a yin kamfani waɗanda ba su komi sai sarrafa abinci, wanda bai iya wata 3 ajiye, in an sarrafa shi sai ya yi shekaru ana ajiye da shi ana amfani, a saida kuma a samu amfanin shi. Ginshiki na 4 wanda mun ka hidda, wanda duk ɗan Niger ko wanda a tare da mu Niger wani rishi lahiya ko wani iri ne Allah ya jarrabe shi da shi, a samu aje likita a sama mai taimako. Na ƙarshe shine ɗalibai, komi na son ilimi. Mun yi ilimi na addini, shi ana Malam Yunus da na gaya muku, karatu ya kawo shi Belbelek. Muna da ɗalibai da yawa, jami'a ne, nan na ƙanƙana ne, na manya ne, duka akwai. Ya kamata mu sa tsari cikin abin da muke yi. In ba haka nan ba, sai a ba mutane ilimi sai su zan wata matsala kuma, tunda ba a san abin da za su yi. Shi an maharin da aiki cikin karantarsuwa a sa ma ɗalibai ilimi na aikin hannu, wanda ya ɗauki ilimi na aikin hannu ya yi ilimi na ɓaɓatu wanga kawai, tunda akwai wasu ba su yi komi ba sai ilimi na ɓaɓatu. Ɓaɓatu ma inda kamar suna ɓaɓatu irin na ƴan maba da ke tunan muku da baya sai ya unhwane ku, kusan hanyar nan ashe akwai maza da sun ka wuce. To ɓaɓatu na ɓaɓatu ne kawai a zo a karu ɗani cikin kanun jama'a, wannan mu yi watsi da shi don ba alheri ba ne. Mu ba ilimi na koyo wanda in ka hito yau kai da kanka sai ka ɗauki wasu ma ka koya musu. Kenan maimakon ka zo ka zamna ka ce gwamnati bai bani ba aiki, kai da kanka za ka ƙirƙiro aiki tunda ka ƙware cikin aiki, kuma tun can wajen makaranta ka ƙware. Wannan ya kamata duka mu yi tunani da shi. Musan da komi muna iya yi, amma sai in zuciyarmu ta kawo ga wannan, sai in waɗanda aka gaba sun gada muna hanyar da za a biya, hanya mai tsari mai kaiwa ƙasanmu gaba. Na ce minti 5 zan ɗauka, na ɗauki da dama. Gimshiki 4 waɗannan su ne na gaya muku, kuma gimshiki waɗannan in Allah ya yarda bisansu za mu aiki. Tsaro da gulɗa tsakankanin 'yan ƙasa, aiki da adalci,
arzikin ƙasanmu ya zanna ƙasanmu ne na ƴan ƙasanmu ne ya unhwani ƴan ƙasanmu cikin amana. Wanda ya ci amana Allah ya yi ma wanda an ka ci amana sakamako. Na uku shine mu yi aiki, noman rani, noman damana wadda muke fata Allah ya sa wagga da muke ciki mai albarka ce, kowa ya samu alhakin zuhashi. Na hudu ginshiki shine kula da lahiyar 'yan ƙasa don a samu ma'aikata masu ƙarhi ga jiki, a samu kuma 'yan ƙasa masu ilmi, amma masu ilmin ƙirƙirowa. Muna ganin su dabara suna yi muna dariya, suna cewa kai ina kusu zai da zangarniya. To wanga kusu ba zangarniya ba, dame ma kaiwa zai yi insha Allah. Ku yi kokari ku kai dame, ku ba kyan hasada mamaki insha Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mutanen da muke arangama da su mun san in a hito ne da makamai ba tabbat bane mu kai, amma Allah mun ka riƙa, kuma wanda ya riƙe Allah bai taɓa faɗuwa. Ba a ga inda wanda ya riƙe Allah ya faɗu ba. To mu riƙe Allah, mu ci gaba da fatiya, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sallah, kuma yi mu juna adalci. Akwai wasu sun ce yau wanga taro babu shi ya wace, har an ga sojawa na ta komawa jirgin mu bai kawo ba. To kai ɗan adam ne ba kai Allah ba ko? Kana nan kana cewa jirgin mu bai kawo ba, kai kana nan yalla kana dibin kana ɓoye ko? Nan ɗan adam ne kake ɓoye, Allah ya san inda kake. Kana nan kana cewa jirgi bai kawo ba, sai kaga sama ta faɗo ma, wa zai kai wani labari? To Allah ya kare mu duka. Wanda duk ya zo nan Allah ya maida shi gida lahiya. Wanda duk sun kai wannan kokari taro wanga mun ka